หน้าชัยดาเก้าหน้าตาผู้สวยใหญ่ชีสามุยาปิยาวานีดาโซมุจิดุนยาตาสวยใหญ่ไม่สวยนะเอาเรื่องกินาชยาปรารถนากายเขาได้ลงยาบาชกากินาเดทริบยานหารเด็กตัวบ้านจึงปุญญากาสันเขาน้ำบากุดาเกจิwa shi so ai sani kide na sabu ta fi iyawa ne kamar ruwa ne ai ba ta yi ruwa ne mai sona keci na gane mai yaudari a kauna wawa ne ta so mai sani ka wannan ya dace ki girma ce komai ke kasa a jikin ki kun dace nayi nazari a mata na ta ce kamar tawa wannan daban ce ni zuciyata gare ki baiwa ce da kin yi umarnin sai ka ce ya dace amini dan zamun so na baki kin jani zan biki halin ki ba muni cikin abokaina ba mai mun raini suna fada nan ba guda tauce